wato kana je Rajilawan in na zama angon Maryam Jamila sai na miki kyautar da har abada ba za ki taɓa mantawa da ita ba. Ni kuma na ji daɗi don ko ina jiran wannan kyautar da na san zan ci wannan kyauta. Ni kuma zan ƙara alfahari da ke Jamila ta. Sannan girmanki da darajar ki za ta ƙara a cikin zuciyata. Wai ke akan wannan maganar ne kike kuka? Idan ban yi kuka ba me zai yi? Kisa ai ba abin dariya ba ne. Wai a ce mutum idan bai da dukiya shi kenan ya zama banza. Allah sarki, ita kuma a haka take son sa. Allah gafara can. A haka da ku kare, in banda mai kuɗi ba ku sauraron kowa. Mai rufin asiri dai umma. Shi Allah mai din gaya miki aka bai da rufin asiri ne? A haba umma. Ina rufin asiri a wurin al'amin. Ai wallahi auren irin su tonan asiri ne. Don Allah da Allah ki wasa haka. Idan ma sana'ar da nake ba sa so. Ina musu na yi ka kuma na apply for inspector course. DPO kuma ba ni tabbacin cewa zai nemi kokarin ne na samu. Cewa aka yi ma ya je neman aure. Ana dab da ɗaura auren aka gano cewa matsiyaci ne. Nan da nan aka wargaje auren. Duk duniya duk inda za a je kowace irin shari'a ce ni tun da ina raye ni nake da wuka da nama. Yaushe ka koma haka? Ni wallahi ban san ka a haka ba. Kama ta yi saboda na hango matsaloli bayan na amince da abin da aka mun ɗan furin